ta ce in siya mata waya. Siya mata waya. Ina san yau zan sha kauna. Ana biyu da man tun da ce in siya mata waya nan. Ana shan kauna. Amma yanzu tun da na siya mata waya. Asa dole ne in sha kauna. Wait na ma nan bata. Hello? Assalamu alaikum. Ba ita bace ɓarawon wayan. Manya ɓarawon waya. Aka ce ɓarawon wayan ne Allah. Kare na mutane da wayan waya. Allah can kashe waya. Na riga na kwamushe wayan. Wai wallahi ni ka kwamushe.